Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Assalamu alaikum. Ya gajiya? Ya ɗalibai. Ya gidi alhamdulillah. Masha Ya Allah. aiki. Alhamdulillah. Ya gona. Alhamdulillah. Allah samu dace. Masha Allah. Aramma na zo ne a taimaka min da addu'a saboda ina yin kasuwanci akwai su kaya da aka kawo min su daga waje. Ina san an kai su kasuwa Allah ya taimaka su kare da mu. In Allah ya da addu'a za mu maka. Za a yi ma addu'a ba dare ba rana in Allah ya zama za a ma addu'a. Amma abin da nake so da kai in kana da waraka, in aka gama addu'a aka yi yasin, ka samu raguna guda 3 farare, ko sofunan baki bana so a ciki, ka samo fararen raguna guda 3, ka yanka kai sadaka kuma amma wanda za ka bawa masu tsoron Allah. Shikenan Aramma. Raguna insha Allah. duk wanda ka yanka ka bashi a masallaci. Allah ya biya mana. ka je masallaci an tsoron Allah. Ba matsala. Ka ba mai tsoron Allah. Aramma. In Allah ya da komai zai wuce. Allah ya saka. In Allah ya da. Nagode. Madalla. Nagode. Nagode. Allah ya saka. Madalla. Nagode. Sakallahu khaira. Nagode. Sakallahu khaira. Ina bari in shiga. Karatun nan ma na tashi. Kuma ga rubutu da ban yi ba. Amin liman. Amin. Amin. Amin liman. Amin. Fatiya. Abin da yake so da ku, ita rayuwar nan a dinga tsoron Allah. Duk abin da za ka yi, ka dinga sa Allah a zuciyarka. Gaskiya ne Duk liman. abin da za ka yi, ka guji saba wa Ubangiji. Ka san shi Allah Ubangiji, duk laifin da kai masa, tsakanin ka kai da shi. A dinga ƙoƙari ana cikata sallah a lokacinta. Sha Allah. Ko ba gaskiya ba ne? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. A cikin kuwaye ku kowa jin tsoron Allah a nan gurin. Gashi nan. To masha Allah. Gahi nan. Taso mu je. Ai na san a masallaci ai ba a rasa. Ba a rasa. Ai ba a rasa. Ba a rasa. To mutum ma in muna tsoron sa ai. Allah wasa ne. Dan muna tsoron Allah. Wallahi ba a rasa ba. To, Ai magana. mutum ya zo masallaci ya ce ya rasa. Sai wani ya rasa mai tsoron Allah. Wallahi. Masallaci ba aka. Wai yana ganin ya zo da wuka wai zai yi wai waye mai tsoron Dan Allah. dare riyar ruwa. Ka ji fa. Mu Allah ya tuba ko mutuwa ce ta zo ba ma ce ga mu nan ba. To, A'a duk a cikin tsoron Allah ne. A gaskiya dai. Duk a cikin tsoron Allah ne. Har ga Allah dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum salam. A cikin kuwa yafi kowa jin tsoron Allah. Ina ya wallan da kuka tafi da shi. A cikin kuwa yafi kowa jin tsoron Allah. A cikin ku waye ya yadda da Allah yafi kowa jin tsoron Allah. Gani nan. To masha Allah. Kai ma yawa, na yi bi Ai, ai. Ai na yi bi dama ai. To, Da magana tsoron Allah ne dama. Lalle ka tuna siya liman. Haka ake so ai. Idan aka ce an faɗa abu, ai aiki da shi. Addu'a za ku yi ba dai ai duk wanda dogaro da Allah Fatiha ai ta. mun dade da ka addu'a. san shi abun. Ni idan na fito na nuna cewa ni ne mai tsoron Allah, ta a ga cewa mun yi laifi. A za ga kun zaki. Amma idan abu ya ci tara, Eh. muka ga abun ya ƙi ci ya ƙi cinya, sai mu fito mu ce ga mu din. Kwarai ne Ah, wannan to. magana haka. Amma na san baka tsorata ba. Me? Ni? Ye? Assalamu alaikum. Amu alaikum salam. A cikin kuwa yafi kowa jin tsoron Allah. Mutum ɗaya rage min wanda yafi kowa jin tsoron Allah. Kaga malam. Nan ba wani mai tsoron Allah ban sani ba kai ko lima. Haka muka yi da kai? Eh? Haka muka yi da kai? Dan banza zan can wofi kawai. Magana fa ake akan mai tsoron Allah ba. To kai ba, Kai baka tsoron sa? kai ba ka tsoron sa? Kai na ibi. Kai. A'a gaskiya ba na faɗa fa. Ina zaka? Ina zaka? Ni na shiga ma ciki tukun, sai na fito. Bari kama ruwa zaka ga mai tsoron Allah ina zuwa.